Ga wasu shahararrun fina-finan Indiyan Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Goran Sallah, na gaba kuma Bakin Mulki, sai kuma Mai Laya, sannan da akwai Lusufa, ga kuma Karaji. Kada dai in cika ku da surutu, gaba ɗayan waɗannan fina-finan shahararrun waɗannan fina-finai na musamman ba za ku same su a ko'ina ba sai a cikin group namu na BIP wanda muke muku tallansu a koda yaushe. To a gaskiya in dai ka san fina-finan Indian Hausa suna baka wahala, baka samun su da zaran sun fita ko kuma baka samun su ka saukar akan wayanka, to nesa ta zo kusa. Ga number da zaka dauka ka yi magana akan WhatsApp nan ka ce kana son a saka ka cikin group na fina-finan Indian Hausa, amma ba kyauta ake shiga wannan group ba. Da zaran ka yi magana akan WhatsApp za a tura maka kuɗin shiga, ka biya kuɗin ka, sannan ka bada number ka da za a saka a cikin wannan group din. Yanzu haka da a ce kana cikin group namu, daga gefen waɗannan fastocin da na jera muku za ka ga duk sunan fina-finan ga sunan a jere, kowanne da sunansa da megansa da kibiyansa. Da a ce da ka dangwala wannan kibiyan za ka ga kibiyan ya juya fim ya sauka akan wayarka, za ka iya zuwa ka kalle shi kuma za ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Don haka ina yan downloading, ina masu kallon ɗaya in dai ka san fina-finan Indian Hausa suna baka wahala a duk inda kake, to nesa ta zo kusa gaskiya. Ka samu ka biya kuɗinka a suburbuɗa ka cikin wannan tsarin na samun fina-finan Indian Hausa. Duk fim ɗin da kake so da zaran ya fita zaka same su yanzu haka a cikin wannan group ɗin. Sannan duk waɗanda suka fita bayan ma baka kalle su ba, da wanda kaga talla, da wanda baka gani ba, da wanda ka sani, da wanda baka sani ba, duk zaka same su yanzu haka a cikin wannan group ɗin. Dan haka kai dai kawai san kame wannan number ka yi magana bisa WhatsApp, za a gaya maka kuɗin shiga, ka biya kuɗinka sannan a san kama number ka a ciki. Kuma a ko ina kake, a kowace ƙasa kake, karka damu, kawai ka yi magana da number nan za a karɓi kuɗinka a saka ka cikin wannan tsarin. Sannan kuma ba iya waɗannan fina-finan da nake muku tallan su ba, kowane kamfanin fassara fim za ka samu fina-finan a cikin group namu yanzu haka, kama daga Algaita, Sultan, Yusuf, Zamani, Al Hussein, Mega, Dilo, Fikira, duk wani kamfani da ka san yana fassara fina-finan Indian Hausa, to muddin ka biya kuɗinka ka shiga wannan group ɗin namu za ka samu waɗannan fina-finan yanzu haka.